ka tsananta ramo subhanallah kaga wata mota kai an ka samu wata da rike da kenan ai haka wannan ga sadaka haba a ringa ana rawa baki ma a ringa ana rawa baki ai na gaya ma kaga can wani ya bayar can wani ya bayar can wani ya bayar wannan mai kaga gurin da malam da na daga baba muna kan banda muna kan wobi malam makaho barka da zuwa sannu kuturu barka da zuwa malam makaho nace sannu kuturu ka fara faɗin wannan magana sannan me nan na hannu yanzu kullum sai ka zo bara tunda asuba kake fara bara ka dan bari ma wasu dan samu kai ba za ka bari wasu su samu ba ka ji zancen manza akwai idan ka kuma watsa min najasa idan ka kuma watsa min najasa nan mafi ma kawar Allah kan yanzu yan kuna dan kawo ka je ka an shi tun asuba kake mutuwa kai dan tsoron Allah nan ma ba yin kake ba manannin banza manannin wabi shashashu ai alhamdulillah mu Allah ya nuna mana kiri-kiri yana son mu alqur'ani wal masakina da Allah ya ambata a cikin alqur'ani mu aka ambata ko bana sabili yawa ha zancan banza zancan mannan na ta uban waye malama kawo ta uban ka sai to ya buga mu rodi sannu ya buga mu rodi sannu baba rodi ya buga mu ko sannu hannu ne baba hannu ne hannu wallahi hannu ne baba to da ni zaune a zaune kace baba a zaune nake wallahi a zaune kace